akwai mutunan da bai dace a ce ya je da iyalin shi a waɗannan wuraren ba, amma idan mutum gama gari ne zai iya tahiya. Amma idan mutum ne wanda yake da wani matsayi a cikin al'umma bai dacewa a ce ya tai da matarsa a irin waɗannan wurare, saboda dun zargi. Wani zai iya zargin ka kuma kai ka shawo kanka. Ya halatta, idan aka ce abu ya halatta ba shi ke nuna cewa in kayi kana da lada ba, ba sunna ba aka ce. Idan abu sunna ne to wala na khafu lawmata la'im, duk wani zargin mai zargi kaka ji tsoronsa. Kuna fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana a cikin watan Ramadan ya je i'tikafi, ke akwai matarsa Safiya ta kawo masa ziyara a masallaci. Bayan sun ƙara hira sai annabi ya tashi ziyarta a goman ƙarshe na watan Ramadan. Annabi na tsaye suna hira, marra rajulani min al-ansari, sai aka samu wasu mutane guda biyu suka biyo, sai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye da shi da matarsa. Ko suka so su ƙara sauri na tahiya ko ku suka so su sake hanya. Faƙala lahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce musu ala rislikuma, ku tsaya inda kuke. Innama hiya Safiyatu bintu Huyay, yace ai wannan matata ce Safiya, matata ce Safiya nake tsaye da ita. Faƙala subhanallah, sai suka ce subhanallah ya ma'aikin Allah. Kamar wa kabura alaihima, wannan magana da annabi ya faɗi ta yi nauyi gare su. Kamar ya Rasulullah ba za mu zarge ka ba ya ma'aikin Allah dan mun ganka da wata, abinda suke so su ce kenan. Faƙala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi yake ce musu inna shaitana yablughu min al-insani mablagha dam. Annabi ya ce kun san shaidan yana gudu cikin jikin mutum kamar da jini yake gudana cikin jikin mutum. Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikum shay'a, yake cewa ina tsoron kai ya darsa muku wani abu cikin zuciyarku, ina jin tsoron kashi dan ya zarga muku wannan. Kaga annabi ya gudun zargi ko na cewa matarsa ce, amma kada su yi zaton cewa ga annabi can ya tsaya da wata. To kaga kamar mutum mai daraja wanda idanun al'umma suke kansa ya ɗauki matarsa ya tai da ita restoran cin abinci, za a zarge shi. Akwai wani malami ban mantawa wasu shekaru da aka ɗauki hoton shi, matar shi ce ya je da ita supermarché inda ake sayayya, ya je da ita shago domin sayayya kaya, sai aka samu wasu mutane suka ɗauki hoton shi, sai suke cewa sun ga malam tare da karuwa. To kaga kamar mutum mai daraja, kamar malamai waɗanda idanun al'umma na kansu ke yi su yi kuskure, ba su ma yi kuskuren ba za a iya kago musu sharri a faɗi, to bale an ga wata alama. Akwai abin da kana gudun shi ko da halal ne kana barin shi, tunda ba sunna bace aka ce. Sunna ce duk mai zargin ka ya zarge ka, amma duk abin da halacci aka ce, kamar misali kanan babanka ko wan mahaifinka ya saki mata, ya halatta ka je ka aure ta. Kananka ko wanka ya saki mata, musamman a ce yana son ta sosai, ita ce abba ta son shi, ta matsanta mishi lamba sai ya sake ta, ya sake ta, kai kuma kane ka je ka armike ta a zo gida guda a zamna. Kaga ya halatta ko? To amma gudun musibar da za ta abkowa sai ka bari. To kaga mutumin da yake gama gari wanda ba a damu da shi ba, inda ya shi zai iya ɗaukan matar shi su ta yi restoran, zai iya ɗaukan matar shi ta yawon shakatawa da ita. Amma kamar malami ko mutumin da yake da girma cikin al'umma, sai dai ya zama to kamar ƙasa ce ko gari ne wanda galibin mutane suna zuwa restoran cin abinci. Kamar yanzu kaga Saudiya, galibi za ka iske mai gida ya kwaso ɗiya ne, galibin su matan su, galibin su 'yan Saudiya ba su abincin rana, da restoran ake taya, ko ya shi ya so a zo gida a ci, ko ya ɗauki iyalin shi famin shi a tai restoran a ci abinci. To kaga wannan ba ruwan kowa, al'ada su ce sun saba. Amma kamar nan yanzu ya mai ko sauran garuruwa, a ganka da mace ga karar suran kana cin abinci, matsayinka na malami ko matsayinka na ɗalibin ilimi ko matsayinka na shugaba, to ka sha makanka shari'a. Wani dannan zai sa salule shi ya ɗauki hotonka. Laifinmu ake nema, in ma ba a samu laifinmu ba za a ƙirƙiro mana laifi a ce mun yi. Don haka ka kiyaye duk abin da ya kamata ka kiyaye.